Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum ku danna mana subscribe kana ku taba mana ƙararrawa. Kai, baka gani ne gidan ku ba manya? Manya? Kuma manyan ma ai ba irin ku bane. Ka zo har kofar gidana ka nemi ka ci min mutunci? Kofar gidanka? Cikin gidanka ne? Wai ku Yarbawa ba kwa yaji ne? Menene yaji? Ba barkono, ba tumatiri, ba tarudu, ba yaji. Wallahi in baki wasa ba auren ki sai ya mutu. Mutu. Ya mutu ka mutu solo. Ibro matarka ba ta da lafiya, me za a ce mata? Sannu. Mun gode da kallon tashar Skit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.